Assalamu alaikum, barkanka da zuwa Bola TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ne za mu yi muku bayani yadda ake haɗa lyrics, wato bidiyo na waƙa. Haka za ka ga rubutu yana wucewa da wasu 'yan decoration ne, duka za mu nuna muku step by step. Da farko za ka je zuwa cikin Play Store na wayarka, za ka yi downloading ɗin KineMaster, domin da ita za mu yi amfani wajen haɗa lyrics na Android. Yauwa ga KineMaster ɗinmu wannan, da ita za mu yi amfani, ga ta nan, da ita za mu yi amfani. Sai ka shiga cikinta. Yauwa bayan ka shiga cikinta za ta buɗe kamar haka. Bayan ta buɗe sai ka yi wannan new project, sai ka yi clicking ɗin new project. Bayan ka yi clicking ɗin new project, ga nan wurin ya yi ja, wata za ku ga ba irin wannan ba ce ba. To wanda ya ja alamun indicating ɗin cewar akan ne za mu yi amfani da 16.9. sai ka zo nan wurin ga next nan, sai ka taɓa next ɗinka. Bayan ka taɓa next ɗinka, za ta nuno maka fuska kamar haka. Idan ta nuno maka fuska kamar haka, sai ka shiga wannan image assist, kamar background kenan. Wata za ta nuno maka background, wata kuma za ta nuno maka wannan. Sai mu zo misali, sai mu zo mu yi amfani da wannan background ɗin. Bayan ka taɓa wannan background ɗin ya ɗauku, sai ka zo sai ka ƙara mai tsayi haka misali. Bari mu kai shi kamar sakan 30. Bayan ka ƙara mai tsayi sai ka zo ka yi tick. Bayan ka yi tick ɗinka, sai ka je ka ɗauko waƙar da kake so wadda za ka yi lyrics ɗinta misali ko. Sai mu taɓa nan wurin audio. Kun gan shi nan? Sai ka taɓa audio. Bayan ka taɓa audio ɗinka, sai ka zo waƙar a cikin me take, album ce, folder ce, ta bluetooth aka turo ma, recording ne kai, music ne. To ni ba za na taɓa music. A music ɗin na ba komai, ga yanan song. Inda misali ne zan yi, ko wata waƙa ma zan iya ɗaukowa. Yauwa ga shi nan. Bara na zo na samo mana waƙa wadda za ta yi lafiya lau, za mu yi insha Allah. Yauwa ga wata waƙa nan ta samu sukuni. Yauwa idan ka kunna waƙar, sai ka daidai wannan plus ɗin, ga wani plus nan a wurin, sai ka taɓa plus ɗin wannan. Alamun shi ne waƙar ta ɗauku. Ga nan ma za ka gani a ƙasa. Yauwa bayan ka yi haka, sai ka zo ka danne abun, sai ka matso ya saiti da farkon rubutu. In ma so kake za ka ɗan yi wasu abubuwa daga nan farko, rubuce-rubuce da wasu abu, shi kenan ya yi. Sai ka zo nan wurin, sai ka kunna sai ka daidaita daga setting inda ya fara yin magana. Sai ka zo nan wurin, bayan ka taɓa, sai misali, bayan ka taɓa misali, sai ka zo nan wurin wannan layer ɗin wannan. Idan kan wurin layer ɗin nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, ga wani wuri nan an rubuta text, sai ka taɓa text ɗinka. Bayan ka taɓa text ɗinka, sai ka zo ka yi rubutu abin da kake so ka rubuta, abin da waƙar take magana, ka sa yanda kunne ya ji. Yauwa misali ga nan ka yi rubutu haka, nan za ka taɓa ka ɗan ƙara mai girma haka misali. Sai nan kuma ka ɗan sassaita yanda kake so dai ya kasance rubutun haka misali. Bayan ya fito, yauwa bara mu kunna za ku gani. Idan rubutun ya fito haka, to kuma nan za ka zo ka sake taɓa rubutun yadda za ka yi style ɗin shi, ko kuma yanda kake so rubutun ya riƙa shigowa ko yana fita duka dai haka. Sai ka zo ka taɓa wannan animation ɗin. Bayan ka zo ka taɓa wannan animation, sai ka taɓa haka. Ga nan yana zuwa a haka misali, yana zuwa a haka, yana zuwa ta haka. Duk ta yanda kake so rubutun ya shigo, zai shigo misali. Ga nan yana shigowa ta haka, yana shigowa ta haka ta sama. Duk ta yanda kake so ya shigo, zai shigo misali ko. Ta yanda yake so shigo zai shigo misali. Bari mu zaɓi wannan ko. Idan ka zaɓi wannan, sai ka zo a nan wurin za ka saita yanayin gudun da kake so a wannan ɗin yayi. Inda sauri yake so ya tafi, zai tafi da sauri. In ma a hankali yake so ya tafi, sai ka saita shi a nan wurin haka misali ko. Haka ga yan saurin shi yana ƙaruwa, saurin shi yana ƙaruwa. Yauwa yanzu ba mu yi saving ba, na taɓa back ne kuma ba na riga na yi saving ba.
bayan ka taɓa haka yawwa ga nan yayi save. Sai kuma ka zo ka taɓa nan wurin ka dibo da wannan A ɗin, a nan wurin za ka canza a wannan ɗin rubutun, kalar rubutun da kake so ga nan sai ka zaɓa wani kala kake so. In wannan kake so ga nan ya fito a nan sama kun gani, yawwa ga wannan shi ma ya fito. To bari mu yi amfani da wannan, za ku ga rubutun ga nan ya sauya ya koma yanda kalar wancan ɗin yake. Yawwa misali sai ka zo ka kunna. Yanda kunne ya ji haka zuciya ke aunawa. Sai ka zo ka sake taɓa wannan layer ɗin, wannan misali sai ka taɓa wannan text ɗin, sa inda raina. To misali bayan ka rubuta sai ka ɗan ƙara mai tsayi, sai ka zo nan in kana so ka canza mai kala sai ka shigo nan wurin ka canza mai kala. To tunda mun riga mun fara da wannan kala ba za mu canza mai, sai ka taɓa sai ka zo ka sa kalar rubutun da kake so. Yawwa ga nan ya fito, sai ka zo nan wurin sai ka canza kalar wanda kake so ya fito. Misali ga nan zai fito kamar haka, sai ka bar shi haka. Yanda kunne ya ji haka zuciya ke aunawa. Da raina da rabuwa na za. Yawwa misali haka, idan ma bai saiti ba sai ka danne a rubutu ka ɗan ƙara matsayi kaɗan yadda zai saiti da daidai lokacin da yake magana. Misali idan kuma kana so kamar wannan rubutun kana so ya fito ne kamar yadda ake rubuta shi, kamar wani ɗan hannu ya rubuto ya riƙa rubuta shi irin yadda ake na lele, ka ɗan ƙara wata kwalliya dai misali, sai ka zo nan wurin sai ka zo daidai kan rubutun haka, sai ka zo nan wurin inda aka taɓa layer. Bayan ka taɓa layer ka zo nan inda aka sa media, sai ka shiga media ɗinka. Idan ka shiga media ɗinka sai ka zo nan wurin, akwai wata application da na yi amfani da shi, wata application wanda ake sai mai eraser application ɗin. Zan zo in muku bayani yadda ake haɗa wannan application ɗin, ga su nan yadda za ka yi amfani da su. Bari na ɗauko wannan hannun misali, yawwa ga nan na ɗauko shi, ko don ba ma da shi ba za mu yi amfani, bari na sake ɗauko wani hannun. Yawwa za ta nuno ma duka bidiyon da suke cikin wayarka, sai kuma ka zaɓi abin da kake so ka taɓa ka yi amfani da shi. Yawwa ga nan frame, bari in yi amfani da wannan hannun misali, sai bayan ka kawo shi nan sai ka zo ka kunna rubutun naka. Da raina da rabuwa na za ki ganewa. Ka ɗora hannunka a daidai nan wurin, bayan ka ɗora daidai nan wurin ka sa wannan ga wani alamun makulli nan, sai ka taɓa wannan alamun makullin. Bayan ka taɓa wannan alamun makullin sai ka yi haka, sai ka bar rubutun ɗan kaɗan, wannan ai ɗin. Idan ka yi shi, idan ka yi wannan rubutun haka sai kuma ka ja ɗan abu nan ɗinka zuwa nan wajen. Misali bayan ya zo nan wurin sai ka bar shi, sai ka bar shi. Da raina da rabuwa na za ki ga. Sai ka ɗauko wannan ka dawo da shi. Misali ko sai ka zo ka ganewa ni da yanda kunne ya ji haka zuciya ke aunawa. Da raina da rabuwa na za ki ga. yawwa sai ka samu kwaɗo. Bayan ka samu kwaɗo wannan ganewa ke aunawa. Da raina da rabuwa na. yawwa in yi zo ne ka zo ka yi tik, kuma ka zo ka aunawa. Da raina da rabuwa na za ki ganewa. Ni da ke sirrin juna za mu. rubuta, sai kuma ka zo ka saita hannun yadda zai tafi a hankali su haɗe a daidai. Haka za ka zo ka saita hannun yadda za su tafi a daidai. Da raina da rabuwa na za ki ganewa. Ni da ke sirrin juna. Insha Allah ku kasance tare da Bola TV, za mu ci gaba da kawo muku abubuwan nishaɗantarwa da komai, duk wani abu na ci gaba dai insha Allah za mu nuna muku yadda ake yi daga farko har zuwa ƙarshe.
duka dai wannan dan farko ne amma da kaɗan yau ne zan yi wannan yau ne wannan saboda abubuwan gaskiya suna da yawa ba zai ba a ce lokaci ɗaya a yi su wannan ma an kuka lura lokaci ya ja da yawa. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bola TV ta